Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Rahama Sadau da Umar M Sharif sun gudanar da wasa tare a Kaduna domin taya jama'a murnar shiga sabuwar shekara, kamar yadda suka saba nishadantar da mutane cikin fina-finai. A wannan karo ma Umar M Sharif da Rahama Sadau sun ja hankalin 'yan Kaduna. A daren ranar 31 ga watan Disamba, Rahama Sadau da Umar M Sharif sun gudanar da wasa tare a filin wasan Murtala Square da ke Kaduna domin murnar sabuwar shekara. A wani bidiyo da Umar M Sharif ya wallafa a shafinsa na Instagram a ranar 1 ga watan Janairu na 2025, an ga yadda jaruman biyu suka kwashi rawa gaban mahalartan taron. Kamar kowane lokaci karshen shekara, ana shirya wannan gagarumin taro a filin wasa na Murtala, inda ake gayyatar mawaka jarumai domin nishadantar da mutane. A shekarar 2024 an gayyaci mawakan Kannywood da dama, ciki har da Umar M Sharif, Adam A Zango, Umar MB, DJ AB da dai sauransu. Mawaka da jarumai har ma da wasu masu wasan barkwanci sun nishadantar da mahalartan taron har zuwa lokacin da aka shiga sabuwar shekarar 2025. A lokacin da Umar M Sharif ya shiga filin wasa, ya shiga ne tare da jaruma Rahama Sadau, wacce dama aka saba ganin su tare a irin wannan bukukuwa. A lokacin da suka hau wajen wasan, sun taka rawa sosai yayin da suke bibiyar wasu wakoki da Umar M Sharif din yayi, ciki har da Lariya, Rayuwata da dai sauransu. Umar M Sharif ya yi wa al'ummar Najeriya barka da shigowa sabuwar shekara tare da addu'ar Allah ya sanya ta zama mafi alheri ga al'umma baki daya. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.